welcome back to our community. We're going now to Mumbai, www.tabilu.com. Check out YouTube. Kai daga nan mutane kasan mulki ne Allah ta kama da alheri
da ranar garin baba Buhari tsoho da tiyo da ba ka gama mulkin ka lahiya ka zaba inda za a yi ma gida ka je ka huta kai ta sunna da matanka ba ruwanka da iskan Najeriya masu ganin lahiyarka eh Allah ya sa ka gama mulkin ka lahiya eh wanda zai hawa ka abinda za ka yi Allah za su yi lake maka fa za su guguwa fa lake ma